Kyau ce irin mahaukaciya ce da ake buge mutane. Ba kya gani ne? Ka ƙara barin wani malukin matsiyacin dan talaka ya ƙara shigowa gidan nan. To yalla. Amma Yusuf ka bani mamaki ban taɓa zaton za ka iya manta ni ba. Cikin awa 24 da suka wuce. Sam ban so zuciyarki ta kama da soyayya ta Safina. Idan kika kuskura da ƙara ganin wannan mummunan fuskar take a falon nan sai na banka mata doka. Sauyin lamari. Taka almajirai suka yi yawa a garin nan? Kai, gaskiya dad ba zan iya rayuwa a garin nan ba. Ai mutum sai ya ɗauki ta kansa. Waye shi? Sauyin lamari. Sauyin lamari.